Sunana Amina Umar. Sunana Usman Muhammad Musa. Sunana Rukayat Mas'ud. Anihi sunana Alhaji Ali Garba. Sunana Rabi Muhammad Awal. Sunana Munkaila Bala Seidi. To don mi ma nka we ni nka kai ni Nigeria. Kanka na san kaman sub be da kales. Kanka na san kaman sub be da addini. Kanka na san kaman so be da kabila. Gashi ban da credits da dan kiwa ka international call. Don Allah ka kira ni Ahmad. Sunana Wendia a cikin filmin Fatake. Sunana Jarmai. Fatima. Sunana Alhaji Jakada. Sunana Hamma. Gaskiya cikin wannan film mai suna Fatake sunana ne Mummuni. Fatima marainiya ne wanda bata da uba. Ita da ummanta suna zaune lafiya. Da saurayinta kuma suna nan zaune lafiya. Sannan wani mutum ya fito daga Nigeria ya zo neman ta ya kawo problems da yawa. Mom, Jarumai wai in dai baban shi ya samu rafani Mummuni yau. Gobe za su zo. Oh, to, ashe akwai rigima a mai. Inda kake, ka zan tuna da baya, Allah ka mance gida. Jarumai shi ne wanda ke taka rawa a matsayinsa na masoyin Fatima. Ni dai kawai ka gaya min gaskiyar magana. Fatima, soyayyen baki ba soyayya ba ne, bai kuma zama soyayya ba. Amma ai ban gan shi a aikace ba. To wanda ya dai mace ne da take da kishin mijinta. In dai kan soyayyar mijinta ne tana ta yi komai, ta yi fada, ta yi bala'i, ta yi komai. Saboda son da take mu mijinta. Rayuwa she da masu ganewa wahala bai taba karewa. Ba su da komai she da samu mazan mutane ido. Wallahi dan haka ni dan na bayanka. Ka karbi dakin ka. Yake play a role of Alhaji Jakada wanda yake da business partner wanda ya fito daga Nigeria Alhaji Ahmed. Sa tuba kuran takalmi na mun fita nema ne don gida ya huta. Wato yana zuwa nan ga ni shi muna sana'an good. To katam ana ina soyayya da wata. Dan shi kuma da yazo shi ce shi kuma wannan yariyar da dana ke soyayya da ita hakikan shi ita yake so. Ba hana kula da yan wannan yariya ba. Doka lura mutu. Ba ban kuce na zo. Ba hana ka ba. Zo ka huce. Ba ban kuna. Nace ka huce mutu zaka jiya da ni ne. Dan zaka jiya. Zo ka huce. Zaka jiya da ni ne. Zabi soyayya. Zabi na soyayya. Amma ita ce uwar Fatima. Sannan mu talakawa ne ba mu da kuɗi amma masaloli da yawa ya faru da mu. Mom, yanku, ki ci abincin ki ban kawo yin kuma. Na ce miki ban su, ki bar tambaya na batun babin ki. Gaskiya Mummuni a cikin wannan film da ake shiryawa na Fatake, wato mutum ne bai so a ce mai ya girma. Wato mutum ne kuma da ya girma ya ba da shekara kusan 60 baya. Amma har kai ce mai baba to ku da shi kun kwashi yan kallo. Haka baba. Baban na kai na asila baba. Ai kai sai Madrid in 1970. 1970 fa kace. Lokacin fa ni korar rafe baba yi ba fa. Ni da Ozil ma shekaru dai kaɗan dai ke tsakanin ni da shi. Wato yana so a ce shi da matasa ne ƴan shekara 20, 25 zuwa 30 haka suna mu'amala suna takara. Suna takara shi da samaruna. Wato Mummuni shi halin shi dai kenan. Ban taba yin film ba, first time ke ga. Eh gaskiya na taba yi amma ba su fito ba. Eh na taba yin film. Hakika na taba yin film. Na yi film a da dama. Ainihin ma ni da kaina producer ne. Ba na yi film. Ban taba yin irin film haka ba. Kamar irin wani kuka wani abubuwa. Na yi film amma ban taba yin irin wannan ba. Kwarai kuwa. Ina tamam.
in ba zan yi kariya ba wannan film na fatake da ake yi yau in ya karu wata ke da la'alla yana cikin fanafanan da ne kusan 70 ya fatake sun ji na gaba kai lalle in ka bar gida kana fata wucinka lokacin da nazo audition aka ce ni ne wanda aka zabi matsayin Fatima. Na ji tsoro sosai saboda one ban taba yin ba na biyu kuma ban taba tafiya ba. Kuma an ce mini dan je Niger, dan je Nigeria and Ghana. So na ji tsoro sosai amma so far alhamdulillah. Mutuna lalace. A'a. Wara ka Fatima tana wuri nan wayen ki. Dube kayan ki wuri nan. Dube kayan ka mai yayi. Amma duwan da ku fabe ni sun kashe ni. Ba ne ya kamata mu sai abuyi magana. Ku zo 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 mu shiga lori. Ai funa wato ma amin ta biya ku da yawan shara ne ma sai madam. Ina ta gida na kin zo kin matsa ni ya kore ni nan kuma na zo kuma kin biyo ni. Domin ya kawo ni ci hadin kai da ci gaba a cikin kasan Ghana. Domin ban taba ganin wani company da ya zo ya hada mutanen Ghana da Nigeria da Niger ga baki daya ya produce film a wannan fatake series ne sun ka kawo mana tace gaskiya TV da gaskiya plus gaskiya TV gaskiya TV gaskiya TV da gaskiya plus muna roƙon ku ku ci gaba da kawo muna shirye-shiryen ku kamar yanda kuka saba wannan ma ba daga Nigeria yake sakuwa a kawo su ba yalla bai kai dai Ghana taiwa kokari ki mata aure saboda ke ma ki samu kwanciyar hankali ai nayi magana da Fatima ta amince sun hadu da ita ne cikin lore daga Accra zuwa Kamal kariya suke da sun dole shi ya cin maburin sa saboda ya lalata da Fatima kike ta na gama ki da ubangijin Allah din girman wai me kake so ne ka ci ma wata da uba kai irin ƴaƴan nan ne da kuke cewa ƴan gaba da Fatiha a Najeriya Wai Allah na shiga uku na lalace. Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata. Ba ku yi ku aure wata mace in ba ta al'adan ku ba. Duk duniyar nan babu wani namijin da yafi dacewa da ita a matsayin miji kamar ni. Ya kike Fatima wallahi Ahmad ba na ki bane na. Zai fara zuwar muku akan tashar Gaskiya TV Plus duk ranar Lahadi ranar 2 ga watan 7 shekara ta 2023 misalin karfe 8 agogon Ghana karfe 9 agogon Nigeria da Niger fataki